Alhamdulillah yadda take kasancewa kenan a gidan jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, inda mahaddata alkur'ani maza da mata matasa suka zo domin a tantance su domin kamar yadda aka shelanta a baya cewa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ta karkashin gidauniyarsa ta Kwankwasiya Foundation za ta ɗauki nauyin karatunsu a gurare daban-daban bayan an ba su horo. Kamar yadda muke gani dai nan layi ne na maza suke shiga, ana tantance su, idan sun gama sun fito wasu su shiga. Wannan wani abu ne da dole al'ummar jihar Kano su farin ciki da shi, a kasancewar matasa aka ba wa wayannan dama, kuma masu karancin shekaru 'yan shekara 17 zuwa 21. Kamar yadda kuke gani wannan cibiya ce ta addinin musulunci da kwanan nan aka zo aka buɗe ta karkashin jagorancin shi jagora injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Abba Gida suka bude ta domin gudanar da harkokin addinin musulunci. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan matasa ne maza da mata a layi, muna kallon su mahaddata alkur'ani 'yan jihar Kano, wanda idan an ce sai ga kamar arewacin Najeriya aka haɗu ga baki daya, amma duka kana gani matasa ne ga baki ɗayan su sun zo domin a tantance su. Akar makallawo za mu iya magana ta minti ɗaya. Ya sunan naka? Sunana Hassan Abdulrahman. Daga wace karamar hukuma kake? Da karamar hukuma Ungogo, wace mazaɓa? Mazaɓa Bacirawa? So ni ma daga Ungogo nake. Me za ka iya cewa game da wannan tantance mahaddata alkur'ani da jagora Kwankwaso ya sa a yi? Ni dai abin da zan ce, Allah ya sa muna daga cikin wanda za a tantance. Amin. Kuma tantance shi kuma wanda ya sa haka da wannan, Allah ya ƙara mai matsayi, ya ƙara mai ɗaukaka. To tun kamar karfe nawa ka zo wannan waje? Na zo wajen wajen karfe 9. Tun karfe 9. To yanzu kiran suna ake yi a shiga? Ka samu shiga ne, an tantance ka ko kuwa har yanzu dai kana jira? Yanzu dai ina ta kokarta domin na samu da shiga. To alhamdulillah, mun gode. Akar makallawo za mu iya magana, ya sunan naka? Daga wace karamar hukuma kake? Da karamar hukumar Dala. To masha Allah, ga ka ana tantance ɗalibai mahaddata alkur'ani mai girma a cibiyar addinin musulunci ta ta gidan jagora Rabi Musa Kwankwaso. Me za ka iya cewa? Ni abin da zan ce, gaskiya muna godiya da wannan gwamnati da ta motso ta juyo akan mahaddata alkur'ani. Muna godiya, ba abin da zan ce sai. To masha Allah, Allah ya sa. Malam, ya sunan naka? Muhammadu, kai ma kana ɗaya daga cikin mahaddata alkur'ani? Shekarunka nawa? 15. Shekarunka 15? Daga wace karamar hukuma kake? Hukumar Dala. Da karamar hukumar Dala. To masha Allah, me za ka iya cewa yanzu ga ka a gidan jagora Kwankwaso ka zo a tantance ka domin samun wannan dama? Gaskiya mun gode sosai. Dan ya na ma samu shiga. Au, har ka samu shiga, an tantance ka? To ya ake gudanar da tantancewar? Gaskiya abin yayi kyau da tsari gaskiya. Me ake tambaya misali? Za a tambayi sunanka. Sai lambar waya. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. So malam, ya zo za mu yi magana, kai malam, ya sunan naka? Sunana Abdullahi Hashim. Daga wace karamar hukuma kake? Daga Taroni. Daga karamar hukumar Taroni. To ga ka a cibiyar addinin musulunci ta gidan jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Me za ka iya cewa game da wannan tantance ma da ta alkur'ani da ake yi? Gaskiya muna yi wa Allah godiya da wannan makaranta da aka buɗe ta mahaddata alkur'ani, kuma mun zo don mu ma a ɗauke mu zama mu ma ɗalibai a wannan makaranta, amma kuma a yadda aka yi tunanin abun yanzu gaskiya jama'ar sun yawa, har ta kawo ma kusan mutum dubunnai ne ma yanzu a wurin, kuma ana magana kamar 100 za a ɗauka, amma kusan yanzu dubunnai ne a wurin, yanzu ba musamman mu kuma mu gaskiya. To gashi nan dai tsari ne da aka ɗauko domin a tallafawa su mahaddata alkur'ani, kasancewa shi alkur'ani waraka ne, kuma shine haske, shine rayuwar ma gabaki daya. Idan an bi shi, tunda sako ne da Allah ya aiko ta hannun jagoran mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani fata kake da shi ga shi jagora injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da gwamna Abba Gida? Gaskiya muna musu fatan alkhairi da wannan makaranta da suka bude, kuma muna musu addu'a Allah ya albarkaci wannan makaranta da suka bude, kuma muna musu addu'a Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, da kuma muna musu roƙon Allah akan Allah ya ƙarfi su. To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alheri. To an karama kallawo, menene sunan naka? Sunana Nasir.
daga wace karamar hukuma? karamar hukumar Nasarawa Tudowa. To malaga ka a gidan jagora cibiyar addinin musulunci domin tantance ma da ta alkur'ani me zaka iya cewa? Wannan abu muna farin ciki da shi kuma muna yi wa Allah godiya, kuma abu ne wanda dama tuntun ya kamata a ce ana yi, to kuma tsarin Allah shi ne kowane tsari, to muna yi wa Allah godiya da Allah ya kawo wannan tsarin, kuma shi Dr. Rabi Musa Kwankwaso muna mai addu'a Allah ya kara mai lafiya, da shi da gwamnatin jihar Kano Allah ya kara musu lafiya, Allah kuma ya kauda idan magauta. To alhamdulillah wasu daga cikin mahaddata alkur'ani kenan da muka dan samu zantawa da su a nan gaba kaɗan idan hali yayi za mu iya dawowa nan gaba kaɗan domin mu ci gaba da tattaunawa da mutane idan hali yayi. Masha Allah.